Gorgio, zan yi baki da Allah ka zauna a kusa saboda bana son idan su zo su ta buka kofa ba bude musu akan lokaci ba. To aunty. Shikin. Iso madam. Eh. Aina ne tana aiki. Ba ban sani ba. Kana ganin tana da gida, tana da mota ga kudi. Kai, kai kudi mata. Wallahi wannan a shawo ne. A shawo kuma. Gorgio. Gorgio, ni kake kira karuwa? Aunty ni wallahi wallahi.